Aja Nafisa. Ya ake ciki? Eh? Ki yi rashin mutunci na in na jiyo kanki wallahi na fara miki rashin mutunci da ki ba da. Abin da kake mu yanzu a idan su ba ka kyauta. Ke da abin da ke ta. Kwarkwar fa kace mu. Ni ne ce wallahi kwarkwar. Wannan ne mutum mai kwarkwar ba. Allah ya da sai na rabu. Aja Nafisa ne ce ba. Ni ce ba. Wallahi sai wallahi sai Aja Nafisa ne. wallahi sai Muna daukar ci gaban idan su season 3 insha Allah. Ku ci gaba da subscribe din ba ko TV. wanda da hankalin kwa wannan season din ma zan kashe shi zai mutu. Do to ba ruwa na baki da yan kallo. Amin wa alaikassalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya. Me ake yi ne? To kisan ba ma rabo da ɗan gyare-gyare. Yana da kyau ai. Da kuma bincike. Bodyguard. Na. Dama wata alfarma ne na zo nema garanka. Ban san ko zan samu. In mai yiwa ce za ta samu, in kuma mara yiwa ce sai a haƙuri. Sha Allah ba matsala. Dama ina son kai min wata alfarma ne dama zan yi bako ne don Allah. Bako kuma? Eh. Daga ina? Daga nan garin ne zai zo. Zai zo? Eh. Bako? A nan gida? Eh. To me zai kashi? Zai zo kawai zai zo mu gaisa ne ga wani abu. Ai ba wai na ki ba. Amma kin san yadda dokar gidan take ko? Ya sani, ai shi ya sa na zo. Waye san shi? Dadi ya san shi tun da kafin dadi ya tafi yana zuwa. Kafin ya tafi? Eh. To akwai wani abu ɗaya. In har kin amince da shi na yadda, in kuma ki amince ba to a yi haƙuri. To kamar me? Na yadda yanzu, amma duk maganganun ku da za ku yi ina tsaye har ku gama. Eh? In bai yi ba ki kuma ki kwanta, in ya yiwu ki kola ɗin shi yanzu zai zo ko da yaushe. A'a sai da daddare zai zo. Dare fa kika ce? Ba matsala, ai a nan za mu yi. A amince? Ba matsala. To, no problem a ce. Ku yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube.